أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. يوم muna ga goma ga watan Ramadan, wata mai girma, wata kuma da muka taho gangara. An gama goma ta farko, yau ba wai kuma gamawa ba, ya kamata mutane mu san cewar babu abin da zai ƙara kusanta mu da Allah a kullum a karon kwanakin da muke ta bayani shine kuma inda Allah subhanahu wataala yake cewa qamu astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. Ya ku mutane masu tsoron Allah wanda kuka imani da Allah da ranar lahira, ya kasance cewa kullum kuna neman istighfari a gurin Allah kuma kuna neman tubansa. Ba zai zama cewa tunaninmu a cikin wannan kwanaki watan Ramadana ba mai girma ba tare da cewar neman tuban Allah subhanahu wataala ba tare da neman kuma istighfari ya gafarta mana akan abin da muke yi ba. Shi kusantar Allah subhanahu wataala kasancewar shi zai maka, Allah subhanahu wataala shi zai ɗauke maka dukkan wani abu da istighfari da neman tuba a gurinsa. Wata rana lokacin da sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam da aka yi iƙirarin cewa za a ƙona shi har sai an ga bayansa, babu wani itace da yake doron duniya ko wata bishiya da take doron duniya wacce wannan sarakuna na wannan lokacin ba su ɗauko sun tara ta don su yi gangamin ɗora shi. Amma da Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewar shi kansa sai na Ibrahim nasa ne, shi kuma kansa na Allah ne, domin kyauta da zatansa ga Allah da kuma husnul tawakkalinsa da Allah da kuma tubansa ga Allah da yake ta yi a kodayaushe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauko masa kujera daga cikin aljanna da koren hirami ya saka masa a wurin. Mala'ika Jibril ya zo tambaye shi, ya ce me kake so roƙa maka Allah? Sai ya ce ya man ilmuhu bi hali yughni an su'ali. Duk wanda ilimin halin da nake ciki ya wadaci ni da in roƙe shi, to husnul tawakkul ala Allah kenan. Dan haka ka kauce san ka ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma ya kasance cewa kamar inda ya faɗa a cikin wannan aya mai girma, ku tashi ku riƙe shi, ku yi istighfari a gare shi Allah subhanahu wataala, sannan ku nemi tuba. Tuba ita babu abin da yake saka mutum ya samu sartse irin kasarta shahawat, domin sha'awa ka dama an ce ka ajiye ta a wannan lokacin. Kar ya kasance cewa tunaninka shine ka ci, tunaninka ya zama cewar ta ina za ka kasance kasartar istighfar da kuma neman tuba a gurin Allah subhanahu wataala. Neman tubanka a gurin Allah ko neman tubanki a gurin Allah shi zai saka ki samu abwabul mughlaqa ta bude, kofofin da suke a rufe. Allah subhanahu wataala ya dubi zuciyarki da ya karɓi tubanki kuma sannan ya karɓi istighfarinki. Wannan shi zai jawo maka cewar ka samu tarqi a gurin Allah subhanahu wataala. Wannan shi zai jawo miki ki samu cewar kina daga cikin bayi yantattu. Istighfarin ki da kike a cikin watan Ramadan da addu'o'in da kike a cikin watan Ramadan sai a ga ta fashe miki ko ta fashe maka. Fashewar da za ta yi miki domin ka kusanci, ka tsarkake zuciyarka, ka ajiye sha'awarka. Sha'awa kala-kala ce, kowace sha'awa an ce ka ajiye ta a cikin watan Ramadan domin ya zama cewar ka kasance ka samu tarbiyyar ruhi, domin ghiza'in ruhi shine kasratul azkar. To inda muka faɗa a baya kwanakin baya da suka shige, yawan abincin ruhi shine ya kasance cewar istighfari, hailala, tasbihi, karatun alqur'ani. Ko biki iya ba, ko baka iya karatun qur'ani ba, to ya zama cewar baka da wani abokin lazimta. A mota kike, a waya kike, a ɗaki kike, kin san kina kwance a ɗaki, ya zama karatun Qur'ani shine unsik wa jalisik, shine abokin kebe miki kiwa, shine abokin iya maka kiwa, shine kuma abokin da zai kusanta ka ga Allah subhanahu wataala.
a kodayaushe ya kasance cewa ko ki kasance cewa mai yawan ambatan Allah a cikin wannan wata. Kar ya zama cewar ana magana cewar 10 ta farko, 10 ta wuya, 10 ta ɗauken sallah, to ya zama cewar 10 ta kukan da zaki yi ranaku suna karewa, ayyamin ma'adudatin za su kare, su bakki da kewa ko su bakka da kewa. Ina roƙon ku ko ina roƙon ku ƴan uwana musulmi, mace ko namiji, ya zama cewar mun fa'idanci da wannan ranakun. Istighfari shine mabuɗin kowane abu. Istighfari shine mahawuz zunub, shine mai omo ko sabulin da zai wanke maka duk wani abin da kika yi tsakaninki da Allah subhanahu wata'ala. Domin Allah ne ma yake yana cewa hal min mustaghfirin fa astaghfir lahu, shin akwai wanda yake neman yani in yafe masa? A ƙarshe ina jawo hankalinmu a kullum mu kasance cewar zukatanmu da ruhinmu ya ta'allaka da neman tuba a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ina jawo hankalinmu ya zama cewar a koda wani lokaci mu kasance masu yafiya ga al'umma waɗanda suka ɓata mana, sawan wanda ya ɓata mana da sani ko rashin sani. Domin wannan biyayya, wannan tarbiyya ce ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma ahalin gidansa. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم يا الله يا الله يا الله يا الله يا من إذا ما هي رميم أحي روحنا ومحبتنا في قلوب خلقك أجمعين إنك على كل شيء قدير. نحن في كنف الله، نحن في كنف رسول الله صلى الله عليه وسلم، نحن في كنف 7 مثان والقرآن العظيم، نحن في كنف بسم الله الرحمن الرحيم. نحن بالله عزنا، نحن بالله عزنا وبالنبي المكرم، بهما عز نصرنا لا بجاه ومنصب، ومن أراد ذلنا يا الله، ومن أراد ذلنا يا الله من بعيد أو قريب أو أجنبي، سيفنا فيه قولنا حسبنا الله وسيدنا النبي، حسبنا الله وسيدنا النبي. سبحان من يمن ولا يمن عليه، سبحان من يجير ولا يجار عليه، سبحان من ألجم كل متمرد برجال قدرته وأحاط علمه بما في بره وبحره. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، والحمد لله رب العالمين.